Pufffish wani nau'in kifi ne dake cikin jerin kifaye masu dafi a doron duniya, inda ake iya samun nau'ikan ne kifin a ko'ina a fadin duniya. Kifin dai yana da dafin da ake kira da tetrodotoxin, wanda ke cikin hanji, hanta da fatar kifin na pufffish. Wanda madaddafin ya samu wani dan adam a cewar wasu masana a cikin kasar minti uku, sai dai wani ba shi ba. Kuma dafin na kifin yana iya haifar da mutuwar shanyewar jiki ko kuma ya haifar da mummunan rauni da zai iya shafar kwakwalwa. In takaice muku dai, ko da cin kifin kai ba tare da an masa kyakkyawar dahuwa ba, sai dai na ce Allah ya kaddara saduwar mu. Amma a kasar Japan da China ana cin kifin ta hanyar masa kyakkyawar dahuwa, inda aka ce yana da wani ɗanɗano na musamman. Wani ƙarin abin ban al'ajabi gami da ban mamaki game da wannan kifin shine yana da haƙwara. Kifin na pufffish yakan kubura ya santim kamar balon ta hanyar zuƙar ruwa ko iska, wanda hakan zai sa ya ninka girmansa, inda yake tafa hankula saɓanin da da yake da sauri. A cewar masana, kifin na kumbura ne idan yana cikin tsoro ko firgici. Fatar kifin na pufffish na da matukar tauri. Akwai nau'ikan kifin sama da 100, kuma yana da sunaye da dama, inda ake kiransu da balufish, blowfish da dai sauransu. Kifin shark shi kadai ne yake iya cin wannan nau'in na kifin mai suna pufffish. Allah ya yi wa kifin pufffish wata biyewa ta musamman ta gini, inda namijin kifin ke kwashe tsawon kwanaki yana kera gini ta hanyar amfani da kasa, baki da kuma jelarsa. Muddin yana kammala ginin kuma, macen kifin za ta zo ta sanya kwanta a wajen ginin, inda shi kuma namijin kifin zai tsaya tare da kwayayen domin gadinsa har sai an kinkishe su. Ni ce taku har kullun Sarikat Aisha Umar Meamalari, nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a fadin duniya, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe.